الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يوم من الجمعة شاتع وتر الحجة هجرة تدبو ديا لدريو دا 47 wanda ya daidai da 5 ga watan Jun watan 6 na shekara ta 2026. Alhamdulillah, a ci gaba da karatu mana wannan littafi mai albarka wato littafin kashiful ilbasi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Za mu tashi shahi na 157 al-khatimatu wato cikawa. Wato wannan fasali ko in ce wannan karatu na yau wato shine khatima, wato abinda Maulana Shehu radiyallahu anhu ya cika wannan ya karkare wannan babban littafi mai albarka da shi. To ita wannan khatima za ta yi bayani ne fi zikiri mustanadina fi tariqatil tijjaniyyati. To yace wannan za ta yi magana ne a cikin ambatan wato majinginarmu, wato salsalarmu, wato a nan za mu ji zirin da ya sadar da Shehu radiyallahu anhu abinda ake ce musalsala na zahiri kenan ko da dariƙar tijjaniya zatil asrari rabbaniya ma'abociyan wadda ta tattara asiran habaran Allah. Haka ne mana dariƙar tijjaniya ta tattare asirai na habaran Allah. Inda lamarin Allah mutum ke nema, Allah kake nufi, shugaba sallallahu alaihi wasallam kake nufi, shi to wajen shi tijjani. Ba yadda duniya za ta yi kuma wannan. An daga an buga stampi an gama. Lamarin Allah kake nufi, lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam kake nufi, to asararin wannan hadaran yin bi shi tijjani. Walfiyudatar rahmaniya da kuma kwaranye-kwaranye na rahama ta Ubangiji. Allah shine ar-Rahmanu ar-Rahim. Kuma yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma rahmatun ne. Ko rahmatun muhdatun. Yace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah bai jin kai mai rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai jin kai mai rahama. To wannan sirrin na wannan rahamai, wannan kwaranyen na rahaman Allah na rahamaniya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kake so a dumbulo maka, to da yojin shi wuce wannan sai shi wuce da shi wuce wa bi ulumiha da kuma ilmanta ita wannan dariƙan ba, wa bi asrariha da kuma asraranta. Shi ya ce ba ƙoro wato shi lamarin gudun shi mutum jani rabbi ya zama yana daga alaman Allah ya yi mutum arziki na duniya da lahira, arziki dawwamamme mai ɗorewa. Shine kaga wannan mutumin
yana tsananin ƙaunar shehu tijjani. Kai mutum ko bai karanta lazumi da wazifa da zikirin jama'a, wallahi in dai masoyin shehu tijjani ne, in dai a zuciya shi yana jin motsin son shehu tijjani, wallahi ko bai wazifa, ina gaya maka ko bai lazumin sahi da yamma wazifa da zikirin jama'a bai ansa ba ma'ana, bai ansa ba, to wannan mutum shi babba ne a gurin Allah. Yana daga cikin waɗanda shugaban sallallahu alaihi sallama ya yi mawalin shehu tijjani zamana a jawahirul ma'ani cewa duk masoyinsa masoyi to ba zai mutu ba sai ya zama waliyan Allah. Masoyin shehu tijjani ka san akwai bambanci tsakanin masoya da mabiya. Kun gane? Akwai bambanci tsakanin masoya da mabiya. Akwai wanda ko wannan sunan ka aka yi shi bai ma san ka ba, kamar shi Ibrahim a wannan zamanin radiyallahu ta'ala anhu ko wata tsohuwa ta ce wai wannan mace takara yake hitowa ne, ita da jam'iyyar shi za ta bi. Aka ce ai ba dan siyasa bane, tsohuwa wannan waliyin Allah ne. Shi ta to ko ina he makale ta ake, ita ne he makale hoton shi ake, ita ne wannan mutum yana burge ta, tana son shi. Allah wannan mabiyin shehu ai ba mabiyin ba ma ta san shehu, amma kaga dai ita tana son shehu, to wannan soyayya za ta yi mata amfani. Ne kada ke soyayya ne mala. To wanda yake son shehu tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ko da baya daga cikin mabiyansa, in dai shi musulmi ne masoyin shehu tijjani, to akwai alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ma shehu tijjani akan wanda suke son sa, za su cika da imani. Ba ga yana bai na gaya mana wa abshir muhibbina bi kulli sa'adatin, ai mun karanta ko inji imamu Nazifi daga shehu tijjani radiyallahu anhu, kai ma masoyanmu bishara da dukkan arziki. In dai mutum yana son shehu tijjani to ya samu arziki duniya da lahira. Shi kuma mabiyi a yanzu bayan soyayya da ta yi ƙarfi sai ta fuske shi cikin bin abin da yake so, tsaya ka ji. Ai ta soyayya mataki ce ko shi ne soyayya shugaba alaihi salatu wassalam, wa sharrafa wa karrama wa majjada wa azzama. Ai kaga shi ne sai ake magana cewa to su wane ne masoyan shugaba alaihi salatu wassalam. Sai wasu suka ce ai masoyin manzon Allah sallama shine wanda yake bin tafarkinsa sau da kafa, baya saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda zaka same shi ne tsaye inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaida shi. Gaskiya ba haka bane, ina so ka san wannan. In kan wanda ya faɗi wannan to shi ma ba zai shallake ba. Ai laisa huwa bi ma'sumin, shi wannan mai magana ba ma'sumi bane ba, dole yana sabawa. Shi yasa da yake Allah ubangiji rahama yake nufin mu da ita, sai ce wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ja'uka. Kaga yanzu ba magana an yi daidai ake ba, ai wanda ya daidai ne musu yana wai an bani ko ba hikimi ne ke yi ba. In sun aikata alfahasha ko sun zalunci kawunansu cikin saba umarnin Allah, in ji fa Allah ya ce to ya shugaba sai su zo wajen ka, da ai in sun zo wannan a nan in suka zo to me za su yi fassa gafarullah, ce to ya Allah saboda shugaba gafarta mana mutuwa, wastaghfara lahumur rasulu, sai shugaba sun ce to ya Allah ga sunan sun kwaro ta, amma sun zo sun kama kafa da ni sun ce ka yahe musu, Allah ya yahe masa. Sai Allah ce to in aka yi haka la wajadullaha tawwaban rahima, za a samu Allah bai karɓar tuba mai jin kai. Da yanzu da Allah ya tambaye ka, ai da wannan zaka gane a'a masoyi ba lallai ya zama wai kowane lokaci a same shi shi bai kaucewa ba, bisa ai aka kai ma ba wanda zai shi ko bata yi. Ka manta a cikin sahabbai aka yi ta zuwa da wani sahabi ya aikata abin da za a masa haddi,
aka yi ɗaya aka yi biyu ko a da uku suka yi faɗin maganganu kan shi manzo su sanar ce ku kyale shi da innahu yuhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam ce ku kyale shi yana son Allah yana son manzo Allah to kuma aikin da yayi a zahiri ba aiki bane mai kyau har ma ya kai ga a masa haddi abin da yadda abin yake shi soyayya mataki matakin farko mutum zai kamu da san abin da yake so din to wannan soyayya ita ce take jan shi idan yayi karfi a cikin soyayya daga nan sai zuciyarsa ce za ta dinka gaya ne ba zan iya sauka cikin umarnin wannan masoyin nawa ba ai soyayya ita ke sa biyayya in ce ƙarfi gurgudan soyayya gurgudan taka ɗan masoyin ko ina fatan kun gane saboda haka masoya da mabiya abu ne a farkon shi daban-daban amma idan aka tafi su mabiya su ne masoya waɗanda soyayyarsa ta yi ƙarfi fiye da waɗancan masoyan na farko har ya kai ga soyayya nan yanzu ta fuske su sun kama bin abin da suke so ba su iya saba ma masoyansu kuma kowa gwargwadon ƙarfin soyayyarsa gwargwadon ƙarfin muhabbansa gwargwadon kuma yadda zaka ga yana taka tsantsan cikin kiyaye umarnin wannan wanda yake so wannan gaskiya shi ne na'am shi ƙara lafiya ko na'am shi a gani shi ne wannan ko da aya ta ce wannan sahabi da ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi sallama ko sai da na zaidu ko ya yi bayanin da ya na irin yadda yake jin zuciyarsa a cikin soyayya irin halin da yake kasancewa a cikin soyayya shugaba sallallahu alaihi wasallam da yadda in ya zo habaran yake jin zuciyarsa da yadda in ya koma gida da kuma tunaninsa shi duniyan ma ba nan ba a in an koma ga Allah din ko da ma ya samu ya shiga aljanna yana cikin su inda Allah ya ji shi kuma ba aljanna bace damuwarsa shugaban sallallahu alaihi wasallam shine damuwarsa ko kaga ai maganar soyayya ne ko da soyayya ya zo to amma sai aya da ta tashi sauka sai ta zo da lafazin wa man yuti Allah war rasula ko sai da wannan ne wasu malaman suke kafa hujja cewa ai inda ne aka ce wa man yuti Allah war rasula ba a ce wa man yuhibbu Allah ba war rasula to saboda haka suke kafa hujja da cewa ai duk masoyi ba zai saba ba masoyi kawai na saba ba sai dai ya fake da masoyinsa ya samu mahita Allah ya kara mana imani to saboda haka masoyan shehu tijjani radiyallahu anhu ko da ba su daga cikin mabiyan dariƙarsa to duk arziki sun samu ai in kana so ka gane ko al'ummomin baya ko kaga a cikin littattafan tarihi kaga ai ya zo cewa akwai wani wanda ya zo a cikin al'ummomin baya ko wanda yake karanta taura amma idan ya zo wajen sunan shugaban sallallahu sai ya sumbaci sunan ya goga shi yana birke shi yana san annabi tun kafin zamanin ko ka gani kuma gashi shi yana da siffofi marasa kyau na ayyukansa ya mutu suka jefar da shi a juji Allah ya mu annabin wahayi cewa wancan a maza a je a dauke shi a wanke shi kaya na ne a je a kai shi abin da ake wanda yake mai kyau ko aka ba shi labarin cewa ai ya kasance duk in ya karanta at-taura ya ga sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama to yana girmama sunan yana jin daɗi yana shafawa yana so kaga wannan shi bai ma zo cikin al'umma amma wancan soyayya ta bi shi inda yake ya ci tasirin wannan shine ba haka baya an shiga uku yawwa to shine to so da haka malam shi mu da mushu tijjani radiyallahu anhu to duk abin da ake samu a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta kofar sani ta kofar sani ko ka sani ko baka sani wannan shi ne shi ya ce fa aqulu wa billahi tawfiq
wa wal hadi bi mannihi ila sawa'it tariq yace la fa babu koya ba koyayyin abu bane annat tariqat tijaniya afdalul tariq cewa ita tariqat tijaniya ita ce mafificiyar dukkan dariku tariqatu a'lam dara'i kullaha wa qarab lil mawla ko bihissin wa wuslat ko inji imamu Nazimi yace dariƙarsa ita ce mafi girman dariƙu duk gaba ɗaya kuma ita ce mafi kusanci da Allah a zahiri da kuma faɗi ka gani dama tun da dariƙar ta yace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ni da shi da ido da ido cewa dariƙar nan sai ta gama duniya ta shafe ko ina yace ya gaya mini cewa ɗariƙan nan sai ta danne dukkan ɗariƙu ga baki ɗaya. To yanzu a cikin ƙasa da shekara 300 ake magana. Da Allah kalli yadda ɗariƙa take. Kalli yadda abin ya zama. Yanzu kai idan aka ce ɗariƙa yawanci ma da an ce ɗariƙa kawai abin da zai haɗo maka in aka ce ana magana da 'yan ɗariƙa ne kawai abin da zuciya kana ta haɗo maka shine ana magana da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Da an ce ɗan ɗariƙa kawai za ka ji a zuciyar ɗan ɗariƙa Tijjaniya za ka tuna. Ka gani? Ɗariƙan nan da ake magana ta zo ne wani mushewa Tijjani kaga ai ya bayyana ne a shekara ta 1150 ko hijira. Yana da shekara 47 da shida. Shugaba sallallahu alaihi sallama ya bashi ɗariƙar nan Abu Sambo da shi. Yadda kaga ana yin ɗariƙar nan manzala ne ya tsara ta a haka alaihi salatu wassalam. To a shekara ta 1196 aka samar da ɗariƙar. To yanzu kaga muna shekara yanzu ta 1447 ko? To duka abinda ake magana ɗariƙan nan shekarar ta 251 yau. Saboda me? Saboda idan ka ɗebe 1447 sai ka ɗebe 1196 shine zai baka 251. Shekarar ta 251 amma jiyar da lamarin yake. Ai daga nan gurin za ka gane wannan aikin Allah. Daga nan gurin za ka gane mai wannan tawagar to shine shugaban lamarin Allah gaba daya. Kuma da ya zo a katimul auliya ne, cikamakin waliyai, wanda babu wani waliyi wanda Allah ya ba wa kamala da cikan lamari irin nasa. Tun da ya zo baka taba jin wani ya ya ce wancan da ya zo ba shi bane shi ne ka taba ji malam kabarin shi Tijjani adama ita ce mafificiyar da riku ga baki daya wal firqatul mutamassikuna biha hum amsalul firaqi jama'an da kada sun yi riko da dariƙar Tijjani a ji wala mushi Ibrahim yace su ne jama'u madaidaita su ne al'umma waɗanda suke akan daidai mafificin al'umma saboda ne saboda sun yi riko da wata matafiya wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam daga cikin kwaranyan fagalansa ya samar da ita ya tsara yadda za a yi ta shi kuma dama abi yana tsada ne yana ƙara wuya yana tsada yana ƙara wuya musuluncin an yi sun yadda ma akwai Allah su ba ma maganar su yi musulunci ba Allah ma ba su yadda da shi ba da ƙyar aka samu wasu suka yadda akwai Allah amma ne musulunci ba shi bane daidai a gurinsu ko ka ko in kai tun lissahi wani ya musulmin ne bai ma yadda da wasu ɗariƙo ba wani kuma an samu ya yadda da ɗariƙon yana yi ya faida da za ka ga ana ta wankawa ana zuba wasu ana ta wankewa ana rage wasu ana ƙara matsawa wani na ganin kayi da mu ya kanmu ne ana ƙara wani ci kaya ba yayin da gaskiya ake so to nan ta ƙari a fahimtar ka da ka san ka ne ya ƙare a nan
kai da ka je mataki na 7 kaka ga wanda yake mataki na 6 halakakke fallan Allah ce ta sa ka je kaka ga shi to wai me yasa bai je ba bai gane abin da ka gane ma a kai mamakin shi ne ya aka yi kai yadda ka gane so da haka lamarin malam yana da girma sosai wanda suka rike dariƙar tijjaniya su ne mafifitan jama'u ga baki daya idan hiya dariƙatun ahmadiyyatun domin ita dariƙa ce ahmadiyya muhammadiyya ibrahimiyya kaga a cikin karatunmu na buguya duk kaga yayi dogon bayani duk dan uwa mun ji ko yadda ya rarrabe mana ma'anar sunanta ahmadiyya muhammadiyya ibrahimiyya fa zahirin dariƙar tijjaniya adabu shari'ati la dubba ne na shari'a sai sa ba zai yiwu kaga wani wanda yake jingina kansa da wannan mushehu tijjani ba shugaban ban Allah na'am shugaban duk wani na Allah kuma kaga mutum yana barambata ma ya ce kuma cikin dariƙan ne a ba cikin dariƙa bane ba cikin dariƙa bane ba yanzu misali ba a samun musulmi da ke kashe mutum to cikin musulunci ne Qur'ani yana cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban alima to nan Qur'anin musulunci ne ke bayanin hukuncin wanda ya kashe mumini da gangan to sai wani shi ko musulmi ne yana sallah ya zo ya kashe wani to yanzu he musulmai ko inda ba musulmai ba su ce kisa aikin musulunci ne a'a musulunci ya hana ba a musulmi ne ya bar umarnin Allah ya aikata son zuciya yanzu ba musulunci bane yasa shi musulunci ma ya tanadi hukuncin irin aikin shi annabsu amin saboda haka dariƙar tijjaniya zahirin ta dubba ne na shari'a kiya bin Allah yasa zaka ga can a cikin muni yake cewa kazaka fi'lu kullu ma bihi hadi amar wa tarku ma anhu nahana wasata bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine dariƙar tijjaniya wa baɗinan dariƙa natijatul haqiqati shine natijar da ake samu ta ilimin haƙiƙa shine ma'arifa ke baɗinan ta abinda ake so shine sanin Allah samun cika ta sanin Allah is domin la tujidu biha shay'an min a'maliha ba za ka samu wani abu daga cikin ayyukan dariƙa ba wa za'ibaha da lizumce-lizumcenta abubuwan da ɗan ɗariƙan ke lizumta illa shay'an amara Allah bihi face wani abu wanda Allah ya yi umarni da shi fi kitabihi al-azizi a cikin littafin sa mabuwayi kuma umarnin tasrihan a bayyana ƙarara duk abin da kaga ana yi a cikin ɗariƙar tijjaniya abubuwa ne da ba guda hudu istighfari salatu annabi sallallahu alaihi wasallam da hailala wanda aka tsara a cikin lazumin safi lazumin yamma wazifa da zikirin juma'a wannan shi ne dariƙa na gaya muku duk wani abu wanda ba wannan ba to wani abu ne da yan dariƙan ke yi amma ba shi ne dariƙa ba wayannan abubuwan su ne dariƙa shi ne dariƙa to duk wayannan abubuwan kuma Qur'ani ne ya yi umarni da su ƙarara ba jirwaye aka yi mai kamar wanka ba manuniya aka yi ba ƙararren zance wala tudil fiha illa ma yurdi Allah jalla jalaluhu babu abinda zaka samu a cikin dariƙa sai abinda yake yardar da Allah abinda Allah yake so ya yarda da shi to shi zaka samu a cikin dariƙa istighfari Allah ne ya umarni ku nemi gafarar ubangijin ku sannan ku tuba zuwa gare shi Allah yana son masu yawan tuba yana son masu tsarki ka yi tasbihi da godiyar ubangijinka kuma ka nemi gafarar shi ga yanan neman gafara sannan Allah yana yin aikin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ikun Allah suna yin aikin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya ku masu imani ku zo ga wani aiki ku nike kira ku zo mu yi shi a zo a tawo shugaba salati sallallahu alaihi wasallama to salati na cikin aikin yan dariƙa
yana ciki. Allah da ya ce a yi salati bai wani adadi ba, ya dai ce da shi da mala'iku ba abin da suke yi ne salati, bai kuma ce ga wani abu da yake yi ba cikin azkaran da mu muke yi ko wani abu da mutum ke yi na ibada, ba a ji wani abu da Allah ya ce shi ma yana yi ba, ko sallah ko azumi ko ka, amma da ya ce yana da yin annabi salati, kuma da sigar ana yi da, yanzu ana yi kuma za a ci gaba da yi. Yace mala'ikun yaba abin da yasa suke nan su ta yi, sai shi to mai duk mai imani ya zo mu yi tare, ya zo mu ta yi a ci gaba da yi. To da rigar tijjaniya salatar annabi. To sai kuma la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayoyin da suka zo da zancen zikirin la ilaha illallah Qur'ani a sa ka kididdigo su yanzu, to sai an ba ya an jira, sai an jira. Zikirin Allah shi ne ruhin addinin da baki da. To menene dariƙa banda wannan? Wannan ne kawai dariƙa. Ƙaunar wa filan, ko na zance ko na aiki, duk umarnin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tasrihan, abin da yake a bayyane karara, au talwihan, ko abin da yake na nuni, duka ne za ka ga zancen Allah. Ko dai ya zo abin da ya, ko ya zama abin nan ya zo a bayyane karara, ko ya zama an yi nuni da a yi shi. Izil wuridin tijani, domin wuridin ɗariƙa shehu tijani in ji malamin shehu Ibrahim, ya ce al-istighfar shine istighfari. Wassalatu ala nabi, da salatin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wa la ilaha illallah, da la ilaha illallah, wa ayatun, da wasu ayoyi min alqur'ani na alqur'ani, ya qara'u sabahan wa masa'an, da ake karanta su sahi da yamma. Inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Qur'ani ta ana sawa cikin zikiri, lazimin saye, lazimin yamma, wazifa da zikirin juma'a. Wa ma zalika, shi ya ce to kuma wani abun dadi tare da wannan abubuwan da aka kawo ga su daga Qur'ani, daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma bayan nan fa huwa ma'khuzun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abun kuma an so shi da wani izini na biyu. Wancan izini ne ami, to ga wani izini khasi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kazatan lama naman, ido da ido ba abinci ba. Wani mushi tijani ya gashi ya bashi shekara 251 kenan ya ansu ko malamai suka ce idan wani ya zo da wani zance ya ce wannan zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya gaya masa, to he aka ga wannan zancen ya saba da wani aiki, wani umarni na alqur'ani ko na wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, yanzu ya za a to he a kyale mashi abin shi, sai abu zahirin abin da ya zo a cikin littafin Allah. To sai ga abun mamaki kala walau shi tijani ya zo da abu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da aka duba sai aka ga ai wannan wasu manya-manyan ginshiƙai ne da Qur'ani ya ta magana kan a kiyaye su. Istighfari, salati da hailala a matsayin shine dalilinsa. Bai zo da wani abu ba wanda ba shi a Qur'ani, bai zo da wani abu ba wanda ba shi a ingantaccen hadisi, bai zo da wani abu wanda hadisai masu rauni ne suka zo da shi, bai zo da wani abu wanda kwata-kwata ba shi a cikin hadisi ya dai zantutukan malamai, bai zo da wani abu wanda a ijma'i aka gano shi ba. A'a, ya zo da abin da babu abin da ya kai shi karfin hujja, shine dariƙarsa kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka to ba ka iya shigar da kanka, dole sai idan kana cikin waɗanda Allah ya sa suna cikin mabiyansa nan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa zamana cewa waɗanda za su shiga cikin ɗariƙan nan su samu buɗi a cikinta, su tabbata a cikinta, su dubu sau dubu sau dubu sau dubu maza, mata kuma su dubu sau dubu sau dubu. To duk wanda kaga ya shiga, to ba ka da tabbacin ya lamarinsa yake.
jira ya kiyaye sharuɗa ya tabbata ya mutu yana yi to ruwan tasha don ba shi gaba gamawa ɗin a ƙarƙare lafiya ɗin so da haka tana da mutanen ta so da haka don wani ya zo yana magana kan sha'anin dariƙa ko sha'anin wane ne wallahi tallahi ba a ganye shi wallahi babu wanda yake gayyata shi munan gudun duk ba dole aka yi mana kuma kowaye kai shehu tijjani ya maka albarba kowaye kai ko kai ne wanda ka shekara miliyan a duniya tun da aka haihu ka kake yaɗa dariƙa ka shiga nan billahi lazi ba kai ba dariƙa alfarma ba kai mata gata ba ƙarya kake kai taimaka ta saboda ta samu maka da arzikin duniya da arzikin lahira kai me kai mata da aka banka ma musulmin ka shiga dariƙa an taimaka maka waye kai ba wani wanda ya yi maka dariƙa na wallahi ba shi kowaye kai dariƙa ta ma alfarma wani ina magana da wanda ma yake ciki ne ma kai shi wata jarin ba ke wata alfarma kan ka hauka ce kai da ma aka baka masoyi ka bi har aka sa ka wani aiki yi kokari ka roƙi Allah ka ƙara yin aikin lafiya je ka karanta ibadatul ahmadiyya mun karanta ko kaga malam tsawon shi tijani wallahi ni ta kabu malam ni ta kabu wato yana da hadari babba mutum ya ɗauko kayan da bai san darajar su yana da hadari babba mutum ya hau kan hanya yana tafiya bai san hadarin da ke tattare da wannan hanyar da inda an ba za a shirya lahiya da inda za a iya fada ma hadari wallahi lamarin da rika ciwo tijjani mafi Allah ba abin wasa bane ba abin wasa bane wannan zamanin da nake rayuwa a cikin shi bala'ai sun yi yawa to ba magana wanda bai yin dariƙa ko bai san shi ake magana ba ko wanda shi yake da musu ko ja ba wannan dama ba shi ake magana ba yanzu ana magana ne akan wanda yake so ya dage kuma da gaskiyar nufi to yanzu ya za a yi a gama lafiya shi ne abin lura kawai dole abubuwa na gwamnata da shi wai yanzu kai ya dai an koma ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum fala yadurrukum man dalla idza hadaytum an koma da nafsi kenan ko haka Allah kiyaye wa huwa allazi bana asasahu biyadihi al-karima shugaba sallallahu alaihi wasallam shine ya gina asasin dariqat tijaniya da hannunsa mai girma mai albarka shi ya tsara tun yadda take lazumin sayar nan da kaga ana yi da na yamma da wazifa da zikirin juma'a da duk yadda ake yi yadda kaga ana yi to haka ya tsara warattabahu li imamina ya jeranta shi ga limamu mu maulan mushehu tijjani karamatan li hadhihi al-ummati al-marhuma saboda girmamawa da karramawa ga wannan al'umma wanda Allah ya rahamshe ta wa muzabrazahu Allahu lil-wujudi ai tun lokacin da Allah ya bayyana da shehu tijjani radiyallahu anhu ga halitta ya zama ya samu wa tahafa bihi min baharul judi Allah ya yi baiwa da shehu tijjani daga kogin baiwarsa da falalarsa ya ɗauko shi ya ce to ga yanar na ba ku kyautar shi wannan wanda ya biya tsira wanda ya so ma ya tsira tun daga lokacin da Allah ya samar da shi fa nabquhu lil ibadi mashhudu amfaninsa a cikin halitta Allah to abu ne wanda yake tabbatacce a wani shaidawa ba a taɓa bansa an dame ba a taɓa yin roƙo da shi an halaka ba a taɓa sansa ba aka yi tsiya lamarinsa arziki ne tafiyarsa gaskiya ce tsarinsa tsari ne na Allah kuma Allah yake nufi kuma babu wanda Allah yake bari ya tabbata a cikin mutanensa sai wanda yake ma'abocin sa'ada abadiyya wanda aka rubuta masa arziki na har abada to shi Allah ke bari ya zo wurinsa in ya zo kuma ya tabbata in ya tabbata ya kare a haka saboda haka wallahi kowa ya kai a cikin dariƙa ko mun muƙamin shehantakka, ko mun girman lamarinka a cikin wilaya,
to kana cikin razin, kana cikin fatan gamawa lafiya da zama da shi wuce kenan. Ai wala mushi Ibrahim ya mana ishara kana ko ka gani lokacin da za a koma ga Allah ko sai ce ma shi wa Hassan radiyallahu anhu yace sake bani da riga ya Hassan jaddidin da riga ta tijaniya. Ai nan gurin kai ka san akwai wani abu da ake nuna mana. Yace domin ni ina so in mutu mutun jani, ina so in tashi ranar lahira Allah ya tada ni cikin almajiran shehu cikin mutanen shehu jani. Kai me ka gane a nan gurin? Gobe kowa ne sai ka ba hankali. Sai ka ba hankali. Kada in tafa annasu bihi kadiman wa hadisan. Hakika mutane sun amfana da maulan mushehu tijjani tintintini da yanzu kuma fi zahiri wal badini, a zahiri da badini, fi sa'ira qadal arabi, a cikin sauran sasannin ƙasa na duniya, fil buldani wal mawadini, a cikin garuruwa da mazannai an amfana, ana amfana, za kuma a ci gaba da amfana. Falam yazal bai gushe ba yushahid abdul mughfilun fi gayatil bughdi an maulahu, yana ganin sai ka ga bawa wanda ya rabta da yana cikin tsananin nisa da ubangijinsa. Wanda mu shoti jani bai gushe ba yana sabo bawa wanda yake marabkani, wanda ya nisa da lamarin Allah, ya ban lamarin Allah, ya faɗa wa hawa da nafsu da shaitan da duniya sun ribace shi. Bal ba haka ba ma yuharibu Allah wa yuharibu man walahu, yana yaƙi da Allah, yana yaƙi da duk wanda ya jibinci lamarinsa ga Allah, wanda ya mai da lamarinsa ga Allah. Shi kenan fayalqa hadha al-imam aw ahadan min talabizatihi, sai gamu da wannan jagoran maulan mushehu tijjani ko ɗaya daga cikin almajiransa, wato shi wancan mai wancan sun bai wanda ya ɓata cikin halitta-halittar duniya, wanda shi yaƙi ma yake da na Allah, yana yaƙi da lamarin Allah da duwarin Allah. To irin wannan wanda ya tabe ya bata ya halaka ya rubuce din nan, idan Allah ya dace da maulan mushehu tijjani ko ɗaya daga cikin almajiransa khalifofinsa, to fa yaka subhanahu fi qalbihi mahabbata hazal imam. Ya kace farkon arziki kenan, farkon arziki kaga bai ce bai tabi abu ba, sai ya ce sai Allah ya jefa soyayyar wannan jagoran a zuciyar wancan fasikin. To ai da soyayyar nan ta shiga na gaya maka, to an samu arziki, an samu arziki. Wa yatalanqa minhu hazal wirda, ka gani saboda soyayyar ta shiga, to shikenan da ya samu soyayya, wa yatalanqa minhu hazal wirda, sai an shi wannan wurin na tijaniya, kaga ya zama masoyi sannan ya zama wabi. Ka gani? Ka gani? Bayan kalibu halahu, daga nan sai halinsa ya juya, fa yasiru min ibadillahi al-kirami, sai ga kuma ya an zama na Allah. Yanzu kuma hali ya juya, ya canza, yanzu ga kuma ya zama daga cikin bayan Allah masu girma, an zama kuma salihai, an zama na Allah. Sai ga kuma shi ke hana irin abin da da shi ne jagoran shi, abin da in an gashi to an ga ogana shi a kauce kuma ya shiga gaba a taɓa na. Da yanzu kuma haske ya shiga zuciya, a yanzu yan aka gaba na an kuma ya zo ana hanawa. A gani ya taɗa haru sai ya zama ya tsarkaka, bai ƙimus salawat, daga ya dawo yana tsaye da salloli, wai sumu ya dawo yana azumi, wa yuhibbu ahlillahi, sai ga yanzu ya damu masoyin jama'an Allah, wa yuhibbu abdalal anami, kuma sai kaga ya samu soyayya shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shi ya ga kofar manzon Allah, duk wanda ya rike shi zai sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma cikin sai. Fala yamdi yasirun min az-zamani, ba zai kwashi zamani mai tsawo ba, illa wata bayyana, face sai ga ya bayyana karara annahu cewa shi wannan tsohon mata kadaran min al-mustafain al-ahya, yanzu yana daga cikin tsarkakakku zaɓaɓɓun bayan Allah. Sai sa koya mutum ne ko ka zane shi, koya mutum ne ka ƙi shi a aikin da yake yi wanda ba daidai ba,
gobe zai iya zuwa ya zama na Allah ya wuce kama. Shi sa idan ana lamarin Allah a wuri ba hujja bane ba, sai wani wanda shi takadari ne ya zo gurin sai a rinka kyara shi ko ana kyamar shi, wai shi madan masallaci ne gurin masallacin waye wa annal masajida lillahi. To yanzu kai da ka kori wani wanda shi ne jin magana, so kake yi ya je ya ci gaba da a wannan lokacin ko da shaye ko da giya yake sha, to so kake yanzu da aka samu wani minti 10 ya zo masallaci ya bar wannan minti 10 a masallacin, ya bar masallacin da minti 10 ya je ya sha giya a cikin sauran minti 10 da dama duk yake sha, ko me kake nihi? Ko so kake da ce masallaci matattaran ku ne ku waɗanda ba ku saba ma Allah ku ma'asumai, yanzu mai saban Allah ya zo ya tashi ya ba ku masallacin ku, to me kake nihi? Ko menene ma'ana haka? Shi sa za ka ga ba hujja ba ne, sai ka ga wani yana an zo ana magana wai zawiyoyi guri ne na Allah, to me ya kai su wani gurin? Allah ne ya kai su. Idan zawiya ta zama matattarar mutanen da su gaba daya kan yadda suke tafiya ake so, menene amfanin shi hannun? Dinnan saiti muke da Allah? Ba su neman saitin muke ba? To me amfanin shi hannun? Su saita ka su sadaka da Allah, su sadaka da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To inda ma kai sadajje ne, saitacce ne, to kai zaman ka gidan kuma nan. To da ka ba hujja bane wannan. Za a iya ganin wani mutum wanda bai yi saiti yadda ake so ba, balma kila yana da wani abu da aka san shi da shi mara kyau. To da ka za a iya ganin shi inda ake lamarin addini, kai in an ga shi ma ku tashi cikin kan ku kyamace shi, ko da kun san cewa yana shan giya kan ku kyamace shi. In shiriya ce ta fara zuwa masa, albarkar da kun isa ku je ya zo inda kuke. To yanzu albarkacin zuwan nan kuna mutunta shi, kuna laddafa masa, bai ga kun kyamace shi ba, kuna lallashin shi in zai tafi za a yi sallah ce to mu zo ce da Allah ka yi sallah mana, wani ya ɗebo mai ruwa ku zuba mashi ma kamar wani shehi yana alwalan ma a zuba mai ruwa a karrama shi a ce to gobe ina za mu ga ka mu zo mu ƙara dawowa. Duk ba mutane ke ƙara koran mutane daga lamarin addini ba. Wai wanda bai jin magana shikenan in ya zo gurin ku, wato ku ma'asumai, ku mala'iku la ya'suna Allah ma amarahu, shikenan dai a kan jama'a malam. Ko kuma ka ji wani na magana wai to idan gurin nan lamarin Allah ake yi, ya na ga wani gun ai takadari ne, wane ai barawo ne, wane shaye-shaye ma yake yi, wane ya yi hada da uban shi, me yasa ya zo gurin ku? Allah ne ya kawo shi. Wannan waɗanda yake da uban shi muke so ya zama namu, muna gaya mai har ya koma su shirya da uban, ko mu ma haɗa muke da su uban namu. Wannan duk shirme ne malam. Udu ila sabili rabbika bil hikmati, Allah ya ce, wal mau'izatil hasana. Yanzu masu kira zuwa ga Allah suke ƙara kore ma Allah bayi, wallahi yawanci. In kana da wani wanda kake da iko kai tattauna da shi ko ku yi magana da shi, kaga shi takadari ne ko fandararre ne, ja shi jikinka ku samu albarkacin jan shi da kai sai ya gama. Ka lura da kyau wani taɗi da ake mana Allah, sai ka daɗe baka ga wani na Allah ya jawo wani takadari ya zama mutumin kirki ba, amma daga nan sai ka samu wani na Allah wasu takadare sun janye shi, saboda su mutanen banza in suka ga kai mutumin kirki ne za su yi ta ma alheri, suna kyautata ma wiwun ba su sai maka, ko dimbin kyauta za su baka. In kudin zuwa gidan banza ne sai su biya ma, sai ma abinci, in je sai su sai maka, in ba su ganka ba su neme ka, in kayan rashin lafiya su haɗa kuɗi su kai ka asibiti, gurin suka tashi ku ci gaba da tsiya, ko kuma kuna nan kuna kyamar masu aikin da ba daidai ba. Shi kuma ya rike ga to ni abokai na in ban da wane wa ma yazo su wane ma suka haɗa kuɗi suka kai na asibiti, ita kuma zuciya na son wanda yake tausaya mata. Shikenan in Allah bai nufe shi da garko bi su aje a taɓa na. To ko kuma kuna nan dai kuri kawai, ku ne na Allah, mu ba mu tarayya da mutumin banza, mu kaza ai ku ne manyan mutanen banza da kuka ɗauki wasu banza. Ai duk mai ganin wani banza shi ma banza ne. Ai wannan shi ne ko? Ina ka ku daina kyamar jama'a, koya mutum yake ba ruwan kai ka yi shi, kai ka sa shi ya yi abin.
aikin da yake yi kakkaso shi amma shi kaka ƙi shi, to daga haka ne zaka ga ana samun sauƙin matsaloli. Idan wani wanda yake haka a cikin jama'a ba bai kintsu ba sosai, yana zuwa inda kuke harkar addini ko makaranta ko islamiyya ko majalisar harkokin addini ko zawiya ko masallatai ko majalisar, kar ku rika kore shi. In dai ku na Allah ne, ku laddafa masa, ku ja shi cikin ku yi kokari ya zama irin ku. Kun yi ma Allah aikin da zai ba ku sakamako a lahira, za ku sha mamaki. La an yahdi Allahu bika rajulun wahidun khairul laka min humurin na'am. Haka ba kala alayhi salatu wasallam. Allah ya sa wani mutum bandararre kwara daya ya shiryu dan kai, yayi alheri gare ka da duk abin da ke cikin azumin duniyar nan. Allah ya sa mutum ɗaya dalilin kai shiryu. Mutum nawa ka zama dalilin gyaro su. Idan an zana ce wallahi da wani cikin me ke, amma yanzu ya koma shan wiwi. Wallahi to wani kuma kaga cikin me yake yanzu, awakin mutane ba su faga ai wannan mutumin banza, ku za ku kuma kuna tsine ne kuna zagin shi. Da ya kama shan wiwi ya taya akai ma to kuka bari ya kuce muku. Wani kokari kuka yi har me shan wiwi ya zo ya raba ku da naku. Maimakon shi ku lallaso shi ya zo ya ba Allah, ya ajiye ce ya zo ya dau tarbi. Sai ku bari ya raba na haku da la ilaha illallah, ya ajiye tarbin ya koma shan wiwi. Ai akwai yadda kuka yi, akwai yadda kuka yi sakanci. Da Allah mu zama wayayyu a cikin addini. In kuma za ka tsaya maganar mutane na damun ka, addinin ma ba za ka yi ba. Ba za ka yi ba. Ko hukuma ne ta ji daɗin ka in ka zama yadda nake bari. Hukuma ba neman hanyoyin da za a rage ɓanna take ba. Ai su 'yan sanda ba wai an sa su bane dan ai ta ɓanna, shi kuma su yi ta gyara su yi ta kame. Ai wuraren aje mutanen yana ma cika. A abin da ake so an ajiye su ne don tabbatar da doka da oda. Ba wai dan ai ta ɓanna ba. Ko motuna da kaga an samu ba dan ai ta cuta suna gyara bane ba. So ake yi al'umma a zo a zanna ma alƙali ne kuma ai zikiri ai wa'azi ai salloli a tashi a tafi, kowa bai cuci kowa ba. Kaje ka tambayi jami'an tsaron ka. Wallahi ba so suke yi ai ta ɓannan ba. To sai aka samu wani wanda inda bai zo gurin ku ba, kila yana can yanzu ya dauke mu na akuya. Sai ya zo gurin ku a lokacin da yake tare da ku awaki ba su kira ba. Allah ku gane wa. Ina ga muku gaskiya ne. Ina ga muku gaskiya ne. Ko ya mutum yake ya zo Allah ya gyara shi, ya gyara mu gaba daya. Kai da baka shaye-shayen wani bala'in da ke cikin zuciyarka ma ba gara wanda ya shan ba. Ba mala. Ka gani shi sa mulmu shi Allah haraji ne, lamarin sai yake da ban mamaki ba. Yace ni ba ruwa na. Ce ni ba ruwa na da mutane, koya mutum yake ina ganin shi na Allah ne, ni mutumin kirki na gani. Ni mutumin kirki na san shi. In aka zo ana mace ba ruwa na, ni mutumin kirki na gan shi. Kana ji wannan Maulana Halifa radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ahmad Tijani da Shehu Al-Harazimi radiyallahu anhu, yake ba mu labari a nan wurin da rubutu ko wani da ya zo ya ba shehu abin da bai kamata, ya zo zagi irin manya-manyan kasantaniya ya kakanta mu. A lokacin da za ka je ka sai da gonan ka ce za ka kare makanka yanci, an taɓa ma mutunci, ba za ka bari a ke ta alfarmanka ba. Haka alfarma gari ka kai gane Allah suna magana. Shi ke nan mutumin nan shehu ya kulla kauna da kanin shi, ya ta mai alheri, ya ta mai kyaututtuka, ya aika da kai mai wannan, kai mai wannan, kai mai wannan. Wani jikan shehi ya aiko da safon a gaya ma shehi maganar sake. Shi kuma jikan shehin da ya zo ya faɗi, ya ce wani ya ce wata kau ya maimaita. Shehu ya ce to je wannan jika kai mishi, aka dunkuli alheri dunkuli. Tun kuɗi na kuɗi ma gobe ma ce wannan mutumin da ya zazzage din nan ya je ka kai mishi. Kai da ƙarshe ne mutumin ya zo ya fashe da kuka ya tuba. A lokacin da kai in kai ne yayi wata 2 kulle amma manta da shi. Ya kaga yadda ake ma Allah aiki. Kuna nan kuna koran ba kore ma Allah bayi. Duk duniya to ga yaman wani mutumin kirki. Ga yaman ba Allah ya yi bayani ba. Wa kuntum ala shafa humratin minan da fa an kaza kun minha.
Allah ce kai duniya ni mutumin kirki guri na shugaba ne sallallahu alaihi wasallam zaka shi kare na sani yace kowa ya mai shu wa kuntum ala shafa hubratin minan ne kun kasance duk baki ɗayan ku bakin gaba wata kuke za ku rintuma ku hada fa an kaza kun minha shi yazo ya tsamar da ku ba ya koya mana yadda ake tsamawa ba ka taba jin yana zagin wani ko yana aibata wani ko yana cewa su wani ba su da kirki kuma a magana ka ce ku sunnan annabi kuke karewa ku ta zagin mutane a ina ya taɓa hudun bakan magana da wani balaraban daji ya zo ya samu shugaba alaihi salatu wassalam daga nesa ya hango sai ya ci daga murya yana faɗin sunan shugaba yana ba a faɗin sunan haka sai gina umar ya ji ciwo ya ci zafi ya yi kwanto da takobansa zarara yana sai ga wannan mu zai mu sunan adabi gaban hadara yana so ya sure ne kai za ce kai ka jale min kayana zo me ya tafi matsalar ka ya waɗi bukatun shi aka biya mashi shi ke nan ya musulunta maza sun ce misali na da ku da wannan mutumin shine misalin fara ta taso tana kokarin ta fada wuta ku kuna kokarin ku izata ni kuma ina kokarin tsamar da abuta ga ne ya ta yi aljanna ya musulunta me aka koya mana ana misalin hadisin Buhari wannan balaraban dajin da ya zo Madina dukkan hanyoyi da ko'ina da lungu da sako da zai yi fitsari ya ƙi yadda ya zo tsakiyar masallaci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kowa yana da yabantansa kwa ya ci gaba da fitsari sahabbai suka taso za su cinye shi dan ba a dawa ba za a ce kai ku kyale shi mana ba a daida mu namijin fitsari namijin yana fitsari a bashi ya gama kowa ya koma yana nishi suna jiran ya gama din ai umarni a daddatsa shi ba ne dan kashi magana na wajen ya gama ya tsara ya ce ku je ku wanda suka yi kushin ya ce ku je ku ɗebo ruwa aka je aka ɗebo ruwa aka zuba ya ce shi kenan kowa ya kama shi ta wuce ya zama da mutumin nan ya ɗaya yana sauraron ya ji bulala da za a sa a yi ya gama ai kawai ba ya ce Allahumma rahamni wa raham Muhammadan wala tarham ba'dana ahadan ya ce Allah ina roƙonka ka yahe maka ka yi rahama ga annabi bayan ni da annabi kada ka tausaya mu kowa a gurin nan maza ce kai ya tartama sai an kai malam kuma ya kai kuma za ka yi mamma ya za ka wani sami irin jama'a ta yanzu ka wani kowa ka ga ya kaga shi ake dan Allah nan me aka koya mana ya kaga yadda ake kiran mutane zuwa Allah ya kaga yadda ake taro zakata a zamanin Allah ya kaga yadda ake lallashin mutane su ba Allah ba kaushi babu tsara babu kyamata babu tada hankali babu cutarwa amma ta kaga mutum ya yi kai balbala bala'i yake yi kai ka ce an bashi wakil bala'i an hada shi da bala'i gidan bala'i gidan wuta wannan ba addini bane ba haka Allah ya ce ayi ba halatta ba mutane a hukunta musu a sauƙaƙa musu ko yaƙi ma da aka ce in an zo ai an kira su zuwa ga addini su uku in sun ki musulunta to su bar ƙasar musulmai su koma can su je su kafircin su in sun ce sai sun zanna to su ba da jizya in sun ki ba da jizya to sannan a yaƙe su la ikraha fid din haba ma gaskiya mu gyara to shi ke in ya haɗu da shehu Tijjani radiyallahu anhu kaga yayi tsarki ya zo yana tsayar da sallah yana azumi yana son Allah yana son mutanen Allah yana son shugaba sallallahu alaihi wasallam ba zamani mai tsawo ba zai gushe ba sai kaga ya zama daga cikin bayan Allah zaɓa ku tsarkakakku wa haza amrun wannan lamari ne shahadahu kullu man arafa tariqata hadal hammam abu ne wanda duk wanda ya san tafarkin wannan sarki himmai idan ka ji ana cewa da himmar shi wuce Tijjani sarki himmai Allah bai halarci wani mutum a cikin waliyyi mai himma irin da shi Tijjani himma shehu la ilaha illallah yana cewa ya ce ita himman mutum ya ce in na kasa abu ina nema a wurin Allah saboda ƙarfin himma ya ce wannan abu ko da rataye yake a cikin al'arshi ya ce to da wannan himmar abin nan zai faru ƙasa ya same shi inda yake shi wuce jami'a sarkin himma Allah kawai Allah kawai walau kana min ada'i halliam kai ko da mutum yana daga cikin makiyan dariƙa kaskantattu
to ma damar ya san yadda shehu tijjani yake sai gaskata wannan magana haka fa ta ayyana ala kulli man arafa hadal fadala aljazila to abu ne da yake tabbatacce ga dukkan wanda ya san wannan falala babba ba an yi tanafusa yayi tsere fi hadal wurdul jalil a cikin bin wannan a cikin kiyaye wannan wurdi madaukaki ya zama yana cikin tsere da gasa don ganin cewa ya tabbata ya kiyaye ya fi kowa tsayuwa da iya karar gwiwar da Allah ya bashi Allah ka tabbatar da mu Allah ka tabbatar da dukan ya mana arzikin rayuwa cikin lamarin shehu tijjani da mutuwa cikin lamarin shehu tijjani da shi ranar lahira a cikin jama'an shehu tijjani Allah ke mana haka alhamdulillah subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka